maza da mata na yi kiran ku sada zumunta 24 hours. Zan so mu yi shi a tare, 24 hours. zumunci ya wuce bare, 24 hours. Yayan Najeriya ku sada zumunta, musamman 'yan arewa mu yi ta zumunta. So 'yan uwa masu kallo, zan so ku zo mu tare a Mama Africa domin mu yi shi a tare. Kun san shi zumunci ya wuce bare. To da farko dai suna na Murtala Abubakar Mande, wanda kuka sani da M Target na Gusau. Zan so ku kasance da Mama Africa Hausa domin ilmantarwa, nishaɗantarwa, domin nishaɗin ku a kowane lokaci. Mama Africa Hausa, uwa ba da mama. Na ɗaura azama da sada zumunta.